لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. baya haka ƴan uwa musulmi ina mana gaisuwar musulunci assalamu alaikum wa rahmatullah. ina kuma godiya ga ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haduwar mu a wannan safiya ta lahadi 16 ga watan ramadan a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga makka zuwa madina wanda ita ce safiya ta takwas ga watan goma shekara ta 2006. bara da azumi kamar iwar haka muka haɗu a wannan fili domin tattauna kan wadansu matsaloli na addini. a yanzu haka muna kan hanya dab da isowa mai girma mataimakin gwamnan jihar Borno ke faɗakar da ni cewa kamar jiya ne muka zo nan, kuma haka ne kamar jiya ne tare cewa shekara ce guda wata 12 kwana 360, abinda wanda ke nunawa yadda kwanakinmu suke saurin shuɗewa, kuma yadda ya kamata a ce don mai hankali yana izina da haka don ya gyara ayyukansa ya kasance yau ta fi jiya ɗinsa kyau, kuma ya dukkan wani yunƙuri wanda gobe da jibi za ka fi yau ɗinsa kyau wajen abin da ya shafi maganganu na gari da kuma ayyuka na gari. Ubangiji ya yi mana gaban kasa. abinda za mu tattauna a kai imani da muhimmancinsa a rayuwar ɗan adam ko musamman kiyamanci. lafazin imani kalma ce da ta zo a cikin alkur'ani mai girma da hadisan manzon tsira shugo mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma tana da ta'arifi da malamai suke yi mata. menene imani, wato bayanin kalmar imani menene imani, sannan menene rukunan imani, sannan kuma menene alaka tsakanin imani da ayyuka na gari a rayuwar ɗan adam. kalmar imani ta'arifinta a wajen malamai shine i'tiqadun bil janan wa nutqun bil lisan wa amalun bil arkan. wannan shine haƙiƙanin imani, ƙudurin zuci da furuci na baka, sannan kuma da ayyuka na gabbai. abin nufi zuciyarka ta ƙudurce ka ɗai takar Allah subhanahu wa ta'ala cewa shi kaɗai yake baya da abokin tarayya, shi kaɗai ne mahalicci, shi kaɗai ne mai arzutawa, shi kaɗai ne mai bambanta yanayi da gudanar da rayuwarmu gaba ɗaya, shi ya samar da mu daga babu bayan mutuwarmu, kuma shi ne zai sake farfaɗo da mu a ranar tashin kiyama domin ya yi mana hisabi a tantance makomar ƙarshe ta kowane ɗaya daga cikinmu. zuciyar mutum ta labarta masa kaɗaitakar Allah shi ne abin da ake kira i'tiqadun bil janan. daga nan sai nutqun bil lisan, bakin mutum ya furta haka ta hanyar furta kalmar shahada la ilaha illallah muhammadur rasulullah. daga nan gudun sai amalun bil arkan, wato gaban mutum su aikata haka, abin nan da zuciyar mutum ta kudurce kuma bakinsa yake faɗa, to ayyukansa na yau da gobe su gaskata haka. wannan shine haƙiƙanin imani. imani bai taɓa zama ba ƙudurin zuci kaɗai ba tare da maganar baka ba, domin duk irin yadda wanda ba musulmi ba zai ƙudurce kaɗai takar Allah a zuciyarsa, amma a sai da shi furta kalmar shahada ya ce ba zan yi ba, ko da kuwa a zuciya ƙudurce cancantar Allah da bauta shi kaɗai,
da kuma cewa lallai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne, to wannan kudurin da zuci ba zai masa amfani ba, dole sai an samu ya faɗi haka da baka, domin faɗin haka da baka shine abin da zai ba shi kariya idan ana yakar waɗanda ba musulmi ba, shi ba za a yake shi ba, kuma ba za a riba ce dukiyarsa ba a matsayin ganima, amma dan ya kudurce haka a zuci bai faɗa da baka, bai faɗa da baka ba, to kenan bai imani ba. Haka kuma duk yadda mutum zai faɗi imani da bakinsa, ya rera kalmomin kowa ya ji, amma a cikin zuciyarsa baya nufin haka, ayyukansa na gabbai kuma ba sa nufin haka, to wannan imanin baka kadai wanda babu aiki na gabbai da suke gaskata shi, shi ma ba imani bane, domin inda a ce imanin baki kadai ba tare da kudurin zuciya ba, ba tare da aikin gabbai ba, yana mayar da mutum imani. Da shugaban munafikai na Madina Abdullahi bin Ubay bin Salul da shi ne shugaba cikin mummune, domin da kansu sun furta sun yi imani, Ubangiji ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimuminin yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusuhum wa yashhadun. Wato daga cikin mutane akwai wanda yake cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar karshe, ita ce ranar tashin kiyama. Allah ko yake wa mahum bil mu'minin, kariya suke su ba mu'minai bane, yukhadi'una Allah wal ladina amanu, suna yaudarar Allah ne, suna yaudarar mu'minai a tsammanin su za su yaudarar Allah yadda suke iya yaudarar mutane, duk ko Allah ba a yaudarar sa tunda ya san abin da ke cikin zuciya tun kafin baki ya bata. Wa ma yakhda'una illa anfusuhum wa ma yash'urun, ba wanda suke yaudara sai kawunan su, amma su ba sani ba. To ka ganin su sun yi da'awar imani da baka, Allah kuma ya kore musu imani, tunda babu shi a zuci babu shi a cikin aikin yau da gobe. Haka a farkon suratul munafiqun Ubangiji ya ce idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah ce idan munafikai sun zo wajenka, qalu zaka ji sun ce nashhadu innaka la rasulullah, lalle mun shaida kai manzon Allah ne, sai Allah ce wallahu ya'lamu innaka larasuluhu, ai Allah ya san kai manzon sa ne, amma kuma wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun, Allah ya san munafikai ƙarya suke da suka faɗa ka da baki, babu imani a zuciyarsu. To kun ga anan gurin a ce imani dan mutum ya faɗe ki da baka ba tare da ya kudurce shi a zuci ba, ba tare da ya aiki daga bansa ba, baya zama imani. Imani dan mutum ya kudurce shi a zuci amma baki bai faɗa ba, to wannan ma baya zama imani. Dole ne gurbin da imani ke da mahalli a cikinsu su ne wannan gurabe guda uku, zuciyar ɗan adam da harshensa da kuma gabbansa, a ayyuka na yau da gobe ya kasance wato ainihin an fahimci cewa yana da imani. To wannan shi ne hakikalin imani. Sai rukunan imani, idan an ce rukuni wato ginshiki, abinda in babu shi babu gini, duk abin da gini ke tsoruwa a kansa shi ne rukuni. Imani yana da rukunai guda shida wanda manzon Allah ya bayyana su a cikin hadisi, lokacin da mala'ika Jibril yake da shi akhbirni anil iman, ba na labarin imani, sai manzon Allah ke an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Imani shine kai imani da Allah, sannan kuma kai imani da mala'ikun Allah, na biyu kenan, na uku kai imani da littattafai, na hudu kai imani da manzanni, na biyar shine mutum ya yi imani da ranar tashin kiyama, na shida shine mutum ya yi imani da kaddara, cewa duk abin da yake faruwa a duniya Allah ne ya kaddara shi. To waɗannan sune rukunan imani guda shida, idan babu ɗaya daga cikin su to babu imani, dole sai an same su su duka, kamar yadda manzo Allah ya bayyana su a cikin hadisi, kuma Allah madaukakin sarki ya yi nuni kansu a cikin alqur'ani mai girma, ya kawo guda biyar a cikin suratul baqara, sai kuma ya kawo ɗaya a ware a cikin suratul qamar. Guda biyar din da ke cikin suratul baqara da ubangiji ta ala ce walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin, wannan guda biyar a hade kenan, auri guda, imani da Allah, imani da ranar tashin kiyama, imani da mala'iku, imani da littattafai.
da imani da kaddara shi kuma yana cikin suratul qadar a cikin suratul qamar da ubangiji ta'ala yake inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar kowane irin abu mun halice shi ta hanyar kaddara ne kuma al'amarin mu da tashin kiyama kamar kiftawar ido ne za ta faru to wadannan rukunan imani guda shida suna da bukatar bayani domin ida ya so a haka babu wahala ko yaro ka samu dan islamiya ka tambaye shi meye rukunan imani in ya san wannan hadisi zai kidaya su haka dan matar da take zuwa islamiya ana karantar da su har ba wani hadisi da an tambaye ta yi kawo mana rukunan imani guda shida za ta lissafa su za ta kidaya su kidayar su ba ta da wahala amma bayanin su da sanin alakar kowanne da rayuwarka kai mutum kai bawa wannan shine abin da yake da matukar muhimmanci idan muka dauki imani da Allah bayanin imani da Allah wato yarda da Allah wannan yana nufin abubuwa guda hudu abu na farko mutum ya yarda cewa akwai Allah din duk da idanunmu ba sa gani kuma in mun laliba ba za mu iya taba shi ba kuma kunnenmu ba sa jin muryarsa ko sautinsa amma dai mun yarda cewa akwai shi ta hanyar lura da ayyukansa kawo rana da kawo dare saukar da ruwan sama da fitar da tsirrai da kashewa da rayawa da arzutawa da talautarwa da bayar da mulki da kwacewa dukkan waɗannan ayyuka ne na Allah to waɗannan ayyuka matukar akwai rana to wannan babbar shaida ce cewa akwai Allah dan mun san rana ba ita take kanta ba saboda haka Allah ya samar da ita matukar akwai dare matukar wata zai fito da dare da taurari to waɗannan alamu ne na samuwar Allah amma babu yanda za a yi ka ganshi da idanka ko kuma ka taba shi da hannunka ko ka ji sautinsa da kunnenka subhanahu wa ta'ala to mutum ya yarda cewa akwai Allah bayan ya yarda akwai shi sannan kuma ya yarda da cewa ubangiji ta'ala din nan shi kadai ne yake da rububiyya shi kadai ne rabbu wanda kalmar rabbu ita kadai tana nufin ababai guda hudu tana nufin halitta wato shi ya halitta dukkan halitta ya samar da su daga babu sannan kuma tana nufin arzutawa ubangiji ta'ala shi ke arzuta dukkan halitta dan adam da dabbobi da halittun da ke cikin ruwa da waɗanda suke sarari duk ubangiji ta'ala ke arzuta su shi ke koro iskar da muke shaƙa sannan wanda muka fitar daga cikinmu kuma wato ubangiji subhanahu wata'ala ke kora ta inda ya dace ta yi shi ke saukar da ruwa shi ke fitar da tsirrai shi yi wa ɗan adam gata yi kewaye shi da ni'imomi waɗanda ba za su lissafu ba wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna allaha laghafurur rahim inda za ku yi ƙoƙarin lissafa ni'imomin Allah ba za su kidayi ba sannan yadda ke kula da mu shi ke kula da dabbobi shi ke kula da ƙwari shi ke kula da dukkan halitta gaba ɗaya wato shi ne mai halitta shi ne mai arzuta halitta sannan abu na uku kuma shi ne mamallakin halitta komai ka gani a duniya mallakarsa ne wani bai yi tarayya da Allah ba wajen mallakar wani abu a filin duniya sannan abu na hudu shine mai gudanarwa abin da ake kira at-tadbir yudabbiru al-amra shike gudanar da dukkan al'amari gudanar da al'amari bambanta lokaci gudanar da al'amari ne yini mai dauke da awa 12 ubangiji ya bambanta yanayinsa akwai sanyin safiya akwai lokacin hantsi akwai tsakiyar rana bayan ta take akwai lokacin azhar akwai la'asar amma kuma duk yini ɗaya ne awa 12 sannan kuma ya bambanta dare din kansa ta hanyar akwai goshin almuru akwai bayan isha'i akwai tsakiyar dare kuma akwai ƙarshen dare duk waɗannan ubangiji ya bambanta waɗannan yanayi kuma shi ne ya kaddara ababen da ake a cikin kowane lokaci cikin lokutan nan ya hore yini domin mutane su tafi neman abincinsu ya kawo duhun dare domin mutane su samu hutu su kwanta su yi barci gabansu su sake samun nishaɗi na sake yin motsi washe gari duk ubangiji ta'ala ke yin wannan sannan shi ke kawo ruwan sama shi ke fitar da tsirrai sannan shi ya bambanta yanayi a cikin shekara a wani lokacin a yi zafi mutane su rinka kwana a waje a wani lokacin a yi sanyi mutum ko bayan ya shiga ɗaki sai ya sai wuta don dumama ɗakinsa sannan wani lokaci a wannan da ake da su a yi ne su zanto sun fi tsawo sama da wanda ake da su da daddare dare ya zanto gajere bai fi awa 9 ko 10 ba ko awa 11 yayin da yini zai zama yana da tsawo wani lokacin kuma sai ya bambanta haka ka samu yini ne dare ne ke da tsawo wajen awa 12 ko 13 amma kuma yini ya zama awa 11 ko wani abu da bai kai haka ba
da Allah madaukakin sarki ke bambanta wannan. To wannan shine at-tadbir. Na daga cikin at-tadbir sun safife ta wani akan wani, dauka wani akan wani. To waɗannan ababai dai guda hudu su ne abinda imani da Allah ya kunsa. Amfanin wannan idan mutum yayi imani Ubangiji Ta'ala ya halice shi. To kenan ya san kuma cewa shi zai sake farfado da shi bayan mutuwarsa. Amfanin wannan idan mutum yayi imani da cewa Allah ke gudanar da duniya, wannan zai sa duk halin da ka samu kanka a ciki na akwai baki da hukuncin ka bane. In ka samu ba dabaraka bace ba. Al-lissafin da Allah ya yi da kasafin da ya yi a lokacin ya yi kasafin da kai ka samu. In kuma ka rasa ba dolancin ka bane ba da toshewar kwakwalwarka. Al-lissafin da Ubangiji ya yi na wannan shekarar ko na yinin ba a yi lissafin da ke ba. Dan shi ne ke gudanar da al'amura gaba ɗaya. Kokarin mutum baya sa ya samu, sannan kuma dolancinsa kuma baya sa ya rasa. Ya danganta yaya Allah ya yi kasafi a wannan shekarar ko a wannan yini. Tunda ya ce na hannu ka sanna bainahun ma'isha ta hantar hayatun duniya, mu ne muke rarraba rayuwar mutane a duniyar su, warafa na ba'dhum fawqa ba'din darajat, ko muka fifita waɗansu daga cikinsu akan waɗansu. Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, dandan ɓangare yawa ɓangare amfani, wanda aka ɗaukaka shi zai yi amfani da na ƙasa da shi, shi ma na ƙasa da shi zai yi amfani da wanda yake na sama da shi ta wata hanyar, wannan dan wata hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine abin da ake kira rububiyya ta Ubangiji, halittar duniya da kasafin abin da ke cikinta da lura da ita, wannan shine rububiyya din. Daga nan abu na uku sai mutum ya yi imani da uluhiyya ta Ubangiji, abin da ake nufi da uluhiyya kasancewarsa ilahu abin bauta, wanda shi kadai za a bautawa ba za a bautawa kowa ba sai shi, banda shi ba a bautar kowa a bankasa subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya sallah ko azumi, duk wanda ya qiyamul layli, duk wanda ya salati ko zikiri, to zai yi ne dan Allah madaukakin sarki ya bashi lada, ba dan wani ya bashi lada ba, ko banda Allah ba mai ikon bashi lada ba. Duk wanda yake son alkhairi zai roki Allah ne, duk wanda yake bukatan a tsari shi daga sharri, to kuma zai nemi kariya da tsari ne a wajen Allah, dan shi kadai ne sai bai wa dan adam kariya. Dan adam bai sai baka kariya ba, ko kaga a ganin ido dan adam ya tsaya yana kare ka, mai kariyar shi ne Ubangiji, domin shi ne ya bashi energy da karfi da karsashin da zai tsaya a tattare da kai cikin rabin minti. Allah na iya zare lafiya ta tattare da kai, to in shi ne mai kariyar ka take nan, kariyar ka babu ita kenan, ba ta da tsaro. Amma kuma Allah madaukakin sarki sai ya sake sa wani a madadin wancan, ya sa wancan ya wakilci wancan duk a kanka, domin in wannan ne kadai ke baka kariya ranan da babu shi, to babu wancan ki. Amma tunda Allah ne ke bada kariya, in ya baka wannan yau wata rana sai ya kaddara maka wancan, wata rana ya kaddara maka wancan. Wato Ubangiji subhanahu wataala shi kadai ne ilahu abin bautar mutane, wanda mutane za su roƙa lokacin da suke da bukata, wanda kuma za su nemi tsaro da kariya a wajen sa dan ya kare su. To wannan shi ne ilahantaka ko uluhiyya. Daga nan sai abu na hudu dangane da abin da ya shafi Allah subhanahu wataala, imani da Allah, wato shi ne kadaita Allah ta fuskar sunayensa da sifofinsa. Yana da sunaye, yana da sifofi. Kun san cewa akwai bambanci tsakanin suna da sifa. Akan ce Musa ya zanto suna ne na wani mutum daga cikin mutane. Idan aka ce dogo ko gajere, kaga wannan sifa ne. Akan ce Ibrahim ya zanto suna ne na wani daga cikin mutane. Idan aka ce baki ko fari, kaga wannan sifa ce daga cikin sifofi. To ake suna daban kuma sifa daban. Ubangiji Ta'ala yana da sunaye, sannan kuma yana da sifofi, dukkanin su abinda suke nuna wa kamalarsa. Domin duk lokacin da aka ce mutum yana da sunaye guda biyu ko uku, to lallai sifofin da yake da suna guda ɗaya kadai, domin wani abu da yake yi ne yake da tasiri wajen samun masa sunaye ko sifofi. A ce ai malami ne kuma ɗan kasuwa ne, kaga ya fi malami kadai ko ɗan kasuwa kadai. Sannan a ce malami ne kuma jarumi ne, ai ya fi malami wanda yake kuma ba jarumi ba rago kadai. Sannan a ce ɗan kasuwa ne kuma mai kyauta ne, ya fi ɗan kasuwa kadai wanda yake kuma marori. Tarin sifofi yana ƙara ba mutum tarin kamala. Don haka Allah shi kadai ya zanto Ar-Rahman, ya zanto Ar-Rahim, ya zanto Al-Malikul Quddus, ya zanto Assalamul Mu'min, ya zanto Al-Muhaimin, ya zanto Al-Azizul Jabbar Al-Mutakabbir, ya zanto Al-Aziz, ya zanto Al-Hakim, ya zanto Al-Ali, ya zanto Al-A'la, ya zanto Al-Muta'al, ya zanto Al-Qahhar, ya zanto Al-Karim. Dukkan waɗannan suna ƙara tara kamala ne ta karin shi subhanahu wa ta'ala. Don kowane ɗaya yana da ma'anar da ɗayan baya da ita.
to kenan ma'anoni ne suke kididdiguwa game da shi subhanahu wata'ala. Da haka ba mai sunaye irin nashi, ba ko mai sifofin irin nashi subhanahu wata'ala. Kada ita shi ta tunkar suna da sifa, wannan bangare ne daga cikin imani da Allah. Idan mun fahimci wannan abu gurgurde, wato kenan imani da Allah yana nufin waɗannan ababe guda hudu: imani da cewa Ubangiji samamme ne, akwai shi yana nan; imani da cewa Ubangiji ta'ala shi kaɗai ke da rububiyya, wanda mun yi fashin bakin rububiyya; imani da cewa shi kaɗai ke da uluhiyya, wanda mun bayyana menene uluhiyya; sannan imani da cewa ya kaɗaita subhanahu wa ta'ala ta fuskar sunayensa, ta fuskar sifofinsa. To wannan fa imani da Allah kenan, wanda kawai idan ka tashi da safi za a ce imani da Allah a wuce, amma in ka tashi bayani, wannan shine hakikanin bayaninsa. To idan ko har mutum ya san wannan, kuma ya san wannan shine bayanin imani da Allah, a ce kenan ya san cewa in ya samu Allah ne, in ya rasa Allah ne; ya san cewa in ya kamu da laulayi da rashin lafiya, abin daga Ubangiji ta'ala yake; in ya samu koshin lafiya, kuma Ubangiji ta'ala ne ya so ya ni'imce shi da wannan, don shi ke bayarwa, shi ke hanawa, subhanahu wa ta'ala. To wannan shine hakikanin imani da Allah. To daga nan sai imani da mala'iku, da imani da littattafai, da imani da manzanni. Waɗannan ababai guda uku: imani da mala'iku, imani da littattafai, da imani da manzanni, dukkaninsu malamai suna kasa su gida biyu ne su wannan guda uku. Domin akwai imani da mala'iku a dunkule, mutum ya yarda akwai mala'iku; akwai kuma imani da su filla-filla cikin bayani da fashin baki. Idan aka ce mutum ya yi imani da su a dunkule, wato kenan wajibi ne in yarda akwai waɗansu halitta su ne mala'iku, wanda manzon Allah ya bayyana cikin hadisin Muslim cewa Allah ya halicce su daga haske. Sinadarin halittar su ya sha bamban da ɗan adam. Ɗan adam daga ƙasa, su ko an halicce su daga haske. Sannan kuma mala'ikun nan adadinsu yana da yawa, population ɗinsu ya fi na mutane. Abin da ke nuna haka shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana a cikin hadisi sahihi, ya ce a saman duniya ta ɗaya akwai wani ɗaki yana saitin Ka'aba da ke nan ƙasa. Yadda halitta na mutane suke zuwa su yi ɗawafi ga ɗakin Ka'aba a nan sararin duniya, haka mala'iku kuma ke ɗawafi a wancan ɗakin a sama ta ɗaya da ake kira Baitul Izza ko Baitul Ma'mur, wanda Allah ya rantsa da shi wannan Baitul Ma'mur, ɗaki abin rayawa. To manzo Allah ya ce shi wannan Al-Baitul Ma'mur a kowane yini mala'ika 70,000 ke shiga su yi ibada a cikinsa. Idan suka fita wace gari wata 70,000 ɗin ce, wace gari wata 70,000, tun daga farkon halittar duniya har Allah ya tashi kiyama. Kaga 70,000 su kwanakin duniya nawa ne na safi? Shi yasa Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa wa ma hiya illa zikra lil bashar. Kaga adadin suna da yawa. Idan mun kalli wannan hadisi, ko da 1,000 ne kamar yadda wannan hadisi ya nuna, so yawan kwanakin duniya a abin ba kaɗan ba ne ba. To ga lakana 70,000, wannan ɗaya kenan. Na biyu, akwai wani hadisin da manzo Allah ya ce asat as-sama'u wa hukka laha an ta'ifa, sama ta yi ƙara, wato manzo Allah ya ji ƙaran da kansa, yace ya tantance ga kansa ya yi wannan ƙaran, domin babu wani wuri da ya kai filin tafin hannu ɗaya ba sai akwai mala'ika a wajen, ko yana ruku'i ko yana sujada ga Ubangiji. To kaga wannan ma abin da ke nuna maka lallai mala'iku dangi ne masu yawa, ƴan dangi ne, ba kaɗan ba ne. To dole mutum ya yi imani da wannan, imani da mala'iku na cikin imani da halittar su, imani da wannan yawan nasu. Sannan kuma Allah ya bambanta su ba girman su daya ba, wani ya fi wani girma. Akwai mala'ikan da ke da fuffuke biyu, akwai mai fuffuke uku, akwai mai hudu, kamar yadda aya ta bayyana cikin suratu Fatir: alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'ilal mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha innallaha ala kulli shay'in qadir. Wato wannan aya ta nuna mala'iku manzanni ne na Allah su ma, kuma a cikin su akwai mai fuffuke uku, akwai mai hudu, akwai mai biyu. Sai Allah ce yazidu fil khalqi ma yasha, amma yana dadi a cikin halittarsa abin da ya ga dama, a ce akwai wanda yake da fuffuke kuma sama da hudu. Shi yasa manzo Allah ce naga mala'ika Jibril a daren Isra'u wal Mi'raj, na gan shi yana da fuffuke daidai har guda 100, kowane fuffuke inda zai bude shi zai rufe maka sama, ba za ka ga sama ba. To kaga wannan ke nuna maka ake suna da girman halitta, kuma su mala'iku ga yawa ga kuma girman halitta. Sannan kuma su mala'iku jinsi ne guda daya, ba kamar mu maza da mata, su jinsi ne guda daya.
sannan su mala'iku gaba ɗayan su Ubangiji Ta'ala bai sa suna da bukata zuwa ga abinci da abin sha ba, irin yadda mu muke da bukatar abinci da abin sha. Su ba sa bukatar abinci, ba sa bukatar abin sha, ba sa hayayyafa. Tunda aka yi su population ɗinsu haka yake, baya ƙaruwa baya raguwa. Sannan kuma su mala'iku ba sa saɓon Ubangiji, cikin ibada suke koyaushe. Allah ya ce yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, suna tasbihi dare da rana ba sa gajiyawa. Sannan kuma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saban Allah, duk abin da ya musu umarni suke yi, suna aikata abin da yake su. To wannan shine imani da mala'iku a jumlace, ka yadda da su gaba ɗaya ta wannan fuska da muka ambata. Sunadarin halittar su shine haske, dangin su suna da yawa, sannan su ba maza da mata bane irin yadda muke maza da mata. Sannan ba sa ci, ba sa sha irin da muke bukatar ci da sha. Sannan kuma sun bambanta ta fuskar girman jiki da girman halitta. Kankanin cikin su ma ya fi dan adam mafi girma girma, so ballantana babban cikin su kuma. To sannan kuma wato ainihin a cikin ibada suke ko da wani lokaci ba sa saban Ubangiji. To wannan shine imani da mala'iku a jumlace. Amma imani da mala'iku filla filla kuwa, to wannan sannan waɗansu ɗaiɗaikun cikinsu da ayyukansu, irin wanda aya ta Alƙur'ani ko hadisi ya bayyana sunansu da aikinsu. To wannan cikin rahmar Allah sai zanto mala'ikun da aka bayyana sunayensu da irin ayyukansu, wanda wajibi ne mu san su da ayyukansu. Dukkan mu nan a matsayinmu na musulmi adadinsu kaɗan ne. Daga ciki dai akwai mala'ikar Jibril, wanda shine mafi shahara cikin mala'iku, don shine shugaba cikin mala'iku. Kuma kowa ya san aikin mala'ika Jibril shine dan aike ne shi daga Allah zuwa ga annabawa. To daga cikin su na fuskar shahara akwai Mika'il. Mika'il mala'ika ne da Ubangiji Ta'ala ya wakilta masa taskar ruwan sama da fitar da tsirrai tana hannunsa. Shine wakili ta hanyar raba ruwan sama a duniya, wakili ta hanyar fito da tsirrai daga ban ƙasa, tun daga abinda zamu ci da abinda dabbobi za su ci da sauran shukokin da dan adam ma baya amfana da su ko dabbobi. To wannan abin da ke nunawa, idan har mala'ika ɗaya zama shine wakilin tsakanin Allah da dukkan annabawa, wanda annabawan suna da yawa, lallai aikin mala'iku ba karamin aiki ba. Idan har mala'ika ɗaya shine wakilin taskar ruwan sama da tsirrai, ko da a ce gonakin jihar Yobe da ruwan da ya sauka kawai a damunar bana zuwa yanzu, a ce mutum ɗaya ne ke kula da wannan, ai ruwan ba ƙanƙani ba ne ba, ballantana faɗin duniya gaba ɗayanta. To mala'ika ɗaya ke kula da wannan, wanda ke nuna girman halittar mala'iku da kuma capacity ɗinsu na ayyuka da suke yi, abubuwan da suke iya ɗauka ko su ajiye ko su aiwatar ko su zartar, lallai ba ƙanƙani ba ne ba. To waɗannan mala'iku da Mika'il da Jibril sunansu ya zo cikin Alƙur'ani, sunansu ya zo cikin hadisi. Sannan akwai mala'ika mai suna Israfil, wanda shine zai busa, idan ya busa a cikin ƙafa kowa zai mutu, ya sake yin busa ta biyu wanda kowa zai tashi, kamar yadda Allah ya nuna haka a cikin suratul Naml da kuma cikin suratul Zumar. To shi Israfil sunansa bai zo ba haka a cikin Alƙur'ani, amma ya zo cikin hadisi. Manzo Allah idan ya tashi yin sallar dare, yakan yi addu'a ta buɗe sallah. Addu'ar da yake yi ita ce bayan ya yi kabbara, sai ke Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil fatir as-samawati wal ard alim al-ghaybi wa shahada anta tahkum bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtulifa fihi min al-haqqi bi'iznik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Abinda wannan addu'a take cewa, ya Allah, ya Ubangijin Jibril, ya Ubangijin Mika'il, ya Ubangijin Israfil, ya wanda ya kagi halittar sama da ƙasa ba tare da ya kwaikwaya a wajen wani ba, kai ne masanin gaibu, abin da ke ɓoye, kuma kai ne kasanin masanin abin da ke bayyane. Kai za ka yi hukunci a tsakankanin bayi ranar tashin kiyama dangane da abin da suke saɓani a kai. Shi yadda ne zuwa ga abin da yake shi ne daidai cikin abin da mutane suke saɓani a kai. Da wannan manzo Allah ke buɗe sallar dare. To kaga anan manzo Allah ya ce Jibril, ya ce Mika'il, sai ce Israfil, cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito. To shi Israfil aikinsa shi ne buta a cikin kansu. Akwai mala'ikan da ake kira da suna Malik, wanda shi ne shugaban mala'iku da suke gadin wuta. Wannan sunansa ya zo a cikin suratu Zukhruf, wa nadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun laqad ji'nakum bil haqq walakin aktharukum lil haqqi karihun. Sunansa Malik.
sannan akwai mala'iku guda biyu munkar da nakir wanda su za su yi wa mutum tambaya a cikin kabari bayan an binne shi, bayan mutane sun juya sun tafi, za su tafi mutum su tambaye shi ya ba da ansa game da tambayoyin da za a yi masa. Ɗayan su sunan shi munkar, na biyun sunan sa nakir. To irin waɗannan mala'iku da aka bayyana sunayensu da sifofinsu, dole mutum ya hukun da gina girman mulkin Allah. Sannan dukkan duniya gaba ɗaya mala'ika ɗaya ne zai busa kowa sai ya ji ya mutu, kuma ya sake busawa kowa ya ji ƙarin dangi tashi. Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idza hum bisahira. Wanda wannan abin da ke nuna wa girman mulkin Allah, dan tsoron Allah ya shiga cikin zukatan mu. Akwai mala'ikun da suke kula da ayyukan mu, abin da muka ce da abin da muka yi, yanda tun daga safe zuwa yanzu duk abin da kika ce ko abin da kika faɗa mala'ika ya rubuta. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina yaf'aluna ma ya'lamuna ma taf'alun ma yalfiz min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Malamin suka ce daidai da nishi da mara lafiya zai yi, ko kogi da mai naƙuda take, sai mala'ikan ya rubuta. Ba abinda zaka yi da bakin ka wanda bai rubuta ba, ko sharri ko alkhairi, kuma akan su za a yi maka hisabi, za a miki hisabi ranar tashin kiyama. To ashe wannan abinda ke nunawa, in har na san a cikin mala'ikun Allah akwai masu kula da ni, suna lissafin ayyuka na, suna kidayar kalmomin da na faɗa, ko na sharri ko na alkhairi, ashe dole ne in kyautata maganata har sai da ya zanto ba zai faɗi sharri ba sai alkhairi. Ayyuka na daga ƙwai ba zan aika sharri ba sai alkhairi, saboda mala'ikun Allah suna lura da ni. Kai ga wani dattijo a unguwarku, ko kanin mahaifinka ko wan mahaifinka ko abokin mahaifinka, zaka ji kunyar ka yi wata mummunar kalma a gaban idansa don kana jin kunyarsa. To ina ga in mala'ika yana gadin ka yana tsaron ka a ce ka yi mummunar kalma. To wannan ke nuna ashe imani da mala'iku yana da tasiri wajen gyara dan adam, wajen ya sa dan adam ya zanto mai tsoron Allah, ya sa dan adam ya zanto mai tsare dokokin Allah. Dokokin Allah iri biyu ne, dokokin da ya tsara tsakanin mu da shi, dokokin da ya tsara mana tsakanin mu da junan mu. Dokokin sa tsakanin mu da shi, kaga da sallah da azumi da abin da ya shafi aikin haji da abin da ya shafi zikiri da halala da salati da sauran abubuwa, da shiga cikin imani da shiga cikin musulunci, dokoki ne da suka shafi alakar mu da Ubangiji. Amma dokokin da suka shafi tsakanin mu da juna, saye da sayarwar mu, zamantakewa na auratayyar mu, zama na makwabta da juna, zama tsakanin iyaye da ƴaƴansu, tsakanin dangi da dangi, wannan duk Allah ya tsara yadda zamu zauna tsakanin mu da junan mu. To duka waɗannan bangalori guda biyu, da abin da yake tsakanin mu da Allah, da abin da yake tsakanin mu da junan mu, duk mala'iku suna gadi, suna lura, suna tsufa bijin din mu su ga me muke yi, me muka ce. Kan haka za a baka takardar ranar tashin kiyama, akan haka za a baki takardar ki ranar tashin kiyama, da Allah ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu mansura اقرا كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. وتكون دان ادم ذا رات يا مس تكدا ايكن سلامن تافي قيامه يرنتو تكدا تي زي اي بوده واي كرنتا كما اتي دتي اقرا كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا كرنتا تكدك تا ايكيك حسابي ايو رانن تافي قيامه. تو دا هكا wannan abin da yake nuna wa lallai in dan adam yana da kyakkyawan imani da malaiku, to za ka ga cewa ayyukansa da magandanansa suna yin kyau. Idan kaga ayyukan dan adam suna muni da maganganunsa, imaninsa da mala'iku ya zama gurbin imani ne. Dan idan ka san ana gadin ka, ana lura da kai, an sa ka aiki kuma an sa wani yana supervision dinka, dole za ka tsaya ka yi aikin nan mai kyau a matsayinka na mai hankali. To Ubangiji ta Allah sani mala'iku suna supervision din mu game da me muka ce, me muka aikata. A ce mai hankalin cikin mu shine wanda ke tuno wannan, sai imani da mala'iku din nan ya taimaka wajen gyara maganganunsa da ayyukansa. To imani da manzanni shi ma ya kasu gida biyu, imani da manzanni a dunkule cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai kyale wata al'umma ba cikin al'ummomi a tarihin duniya face sai da ya turo musu da manzo. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wa istanibu at-tawbun. Wadannan ayoyin suna nuna kowace al'umma an tura mata manzo. Sannan
su manzanni jakadu ne wanda suke isar wa mutane mai Allah yake so ku yi, mai Allah yake so ku bari, mai yake so ku ce, menene baya so ku ce, shi ne aikin manzanni a duk inda suke a faɗin duniya. Su yi bayanin dokokin da suke tsakanin mutane da Ubangijinsu da dokokin da suke tsakanin mutane da junansu. To su manzanni ɗin nan a jumlace wannan shi ne aikinsu. Amma idan mutum zai imani da manzanni a fillafilla, wato dole ne kowane ɗaya daga cikinmu ya san adadi na manzanni da Allah ya bayyana mana su cikin Alƙur'ani mai girma, sunayensu da al'ummomin da aka tura zuwa gare su a cikin Alƙur'ani. Ko Ubangiji ta'ala ya bayyana manzanni ɗai-ɗai har guda 25 sunayensu da inda aka tura su. Annabi Nuhu na ciki, Annabi Ibrahim na ciki, Annabi Musa da Annabi Isa suna ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam na ciki. Waɗannan su ne guda 5 da suka tsara sauran falala wanda Allah ya hada su cikin aya ɗaya a suratul Ahzab da kuma suratul Shura. Yace wa idza arsalna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin, minka manzan Allah kenan, wa min nuhin wa ibrahim wa musa wa isa ibn maryam. Kuma haka yace a cikin suratul Shura, shar'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan, annabi Nuhu kenan, wallazi auhayna ilayka, manzan Allah kenan, kuma wasana bihi ibrahima wa musa wa isa ana aqimu ad-dini wa la tafarriqu fihi. Waɗannan su ne shugabannin manzanni gaba ɗaya. Duk waɗanda ba wannan ba yana ƙarƙashin wannan ta fuskar daraja da falala. Duk waɗanda suka biyo baya suna biyo bayan wannan ne. Annabi Hudu wanda aka turo zuwa ga Adawa, da Annabi Salihu zuwa ga Samudawa, duk waɗannan suna bayan waɗannan ne. Annabi Shu'aibu zuwa ga mutanen birnin Madyan, duk suna bayan waɗannan ne. Da Annabi Yusuf, duk suna bayan waɗannan ne. Annabi Yaqub, duk suna bayan waɗannan ne. Abin nufi dai, dole mutum ya san waɗannan annabawa da kuma inda aka tura su, al'ummomin da aka tura annabawan zuwa gare su. To shi wannan imani da manzanni, amfaninsa ga ɗan adam shi ne, wato ɗan adam ya gane faɗin rahamar Ubangiji da Allah ya halicci mutane bai kyale su ba kara zube, kowa ya yi abin da ya ga dama, sai ya saukar musu da dokoki. Da ya tashi turo doka bai je hota daga sama ba mutane su tafi, sai ya aiko mala'ika zuwa wajen annabi, zuwa wajen mutanen, don yi wa mutane gata. Ba yanda za a yi kowace al'umma ta samu tsira sai in ta bi hanyar koyarwar annabinsa. A zamanin Annabi Musa duk wanda bai bi shi ba ya taɓe. A zamanin Annabi Isa duk wanda bai bi Annabi Isa ba to ya yi hasara. A zamanin Annabi Ibrahim duk wanda ya aiki ba da dokar da Annabi Ibrahim ya zo da ita ba to shi ma ya taɓe. A yanzu kuwa a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wanda bai bi dokokin da manzon Allah ya zo da su ba ya taɓe, ya yi hasara. Dan annabawa su ne wasiƙa tsakanin Allah da bayinsa. Allah ba zai mana magana ba mu da shi mu ji sautinsa, ba za mu gan shi da ido ba, amma zai turo mala'ika, mala'ika ya fadawa annabi, annabi ya fada mana me Allah yake so mu yi. Shi yasa bin annabi ya zama dole. Laqad kana lakum fi rahmanir mulkin Allah. Sannan dukkan duniya gaba ɗaya mala'ika ɗaya ne zai busa kowa sai ya ji ya mutu, kuma ya sake busawa kowa ya ji karan dangi tashi. Fa innama hiya zajratun wahida fa idahum bis sahira. Wanda wannan abin da ke nuna girman mulkin Allah, dan tsoron Allah ya shiga cikin zukatanmu. Akwai mala'ikun da suke kula da ayyukanmu, abinda muka ce da abinda muka yi, yanda tun daga safe zuwa yanzu duk abinda kika ce ko abinda kika faɗa mala'ika ya rubuta. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina yaf'aluna ma ya'lamuna ma tafaluna ma yalfiz min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Malamai suka ce daidai da nishi da mara lafiya zai yi, ko kogi da mai naƙuda take, sai mala'ikan ya rubuta. Ba abin da za ka yi da bakinka wanda bai rubuta ba, ko sharri ko alkhairi, kuma a kansa za a yi maka hisabi, za a yi miki hisabi ranar tashin kiyama. To a ce wannan abin da ke nunawa, in har na san a cikin mala'ikun Allah akwai masu kula da ni, suna lissafin ayyuka na, suna ƙidayar kalmomin da na faɗa, ko na sharri ko na alkhairi, a ce dole ne in kyautata maganata har ce da ya zanto ba zai faɗi sharri ba sai alkhairi. Ayyuka na gaba ba zan aika sirri ba sai alkhairi, saboda mala'ikun Allah suna lura da ni. Ko ta akai ga wani dattijo a unguwarku, ko kanin mahaifinka, ko wan mahaifinka, ko abokin mahaifinka, za ka ji kunyar ka yi wata mummunar kalma a gaban idansa don kana jin kunyarsa,
to yana da in mala'ika yana gadin ka yana tsaranta a ce kai mummunar karma. To wannan ke nuna a ce imani da mala'iku yana da tasiri wajen gyara dan adam, wajen yasa dan adam ya zanto mai tsoron Allah, yasa dan adam ya zanto mai tsare dokokin Allah. Dokokin Allah iri biyu ne, dokokin da ya tsara tsakanin mu da shi, dokokin da ya tsara mana tsakanin mu da junan mu, dokokin sa tsakanin mu da shi. Kaga da sallah da azumi da abin da ya shafi aikin haji da abin da ya shafi zikiri da halala da salati da sauran abubuwa da shiga cikin imani da shiga cikin musulunci, dokoki ne da suka shafi alaƙar mu da Ubangiji. Amma dokokin da suka shafi tsakanin mu da juna, saye da sayarwar mu, zamantakewa na auratayyar mu, zama na makwabta da juna, zama tsakanin iyaye da ƴaƴansu, tsakanin dangi da dangi, wannan duk Allah ya tsara yadda za mu zauna tsakanin mu da junanmu. To duka waɗannan ɓangarori guda biyu, da abin da yake tsakanin mu da Allah, da abin da yake tsakanin mu da junanmu, duk mala'iku suna gadi, suna lura, suna tufa bijin ɗin mu su ga me muke yi, me muka kai. Kan haka za a baka takardar ranar tashin kiyama, akan haka za a baki takardar ranar tashin kiyama da Allah ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra' kitabaka kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba. Wato kowane dan adam za a rataya masa takardar aikin sa ranar tashin kiyama, ya zanto takardar ce da zai iya budewa ya karanta, kuma a ce da shi iqra' kitabaka kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba, karanta takardar ka ta ishe ka hisabi a yau ranar tashin kiyama. To dan haka wannan abin da yake nunawa, lallai in dan adam yana da kyakkyawan imani da mala'iku, to za ka ga cewa ayyukansa da maganganunsa suna yin kyau. Idan ka ga ayyukan dan adam suna muni da maganganunsa, imaninsa da mala'iku ya zama gurbin imani ne. Dan idan ka san ana gadin ka, ana lura da kai, an sa ka aiki kuma an sa wani yana supervision ɗinka, dole za ka tsaya ka yi aikin nan mai kyau a matsayinka na mai hankali. To Ubangiji ta ala sani mala'iku suna supervision ɗinmu game da me muka ce me muka aikata, a ce mai hankalin cikin mu shine wanda ke tuno wannan, sai imani da mala'iku din nan ya taimaka wajen gyara maganganunsa da ayyukansa. To imani da manzanni shi ma ya kasu gida biyu, imani da manzanni a dunkule cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai kyale wata al'umma ba cikin al'ummomi a tarihi a face su da turo musu da manzo, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wa istanibu at-tawbun. Wadannan ayoyin suna nuna kowace al'umma an tura mata manzo. Sannan su manzanni jakadu ne wanda suke isarwa mutane me Allah yake so ku yi, me Allah yake so ku bari, me yake so ku ce, menene baya so ku ce, shine aikin manzanni a duk inda suke a fadin duniya. Su yi bayanin dokokin da suke tsakanin mutane da Ubangijinsu da dokokin da suke tsakanin mutane da junansu. To su manzanni ɗin nan a jumlace wannan shine aikinsu. Amma idan mutum zai imani da manzanni a filla filla, wato dole ne kowane ɗaya daga cikinmu ya san adadi na manzanni da Allah ya bayyana mana su cikin Alƙur'ani mai girma, sunayensu da al'ummomin da aka tura zuwa gare su. A cikin Alƙur'ani ko Ubangiji da Allah ya bayyana manzanni ɗai-ɗai har guda 25 sunayensu da inda aka tura su. Annabi Nuhu na ciki, Annabi Ibrahim na ciki, Annabi Musa da Annabi Isa suna ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam na ciki. Waɗannan su ne guda 5 da suka tsara sauran falala, wanda Allah ya haɗa su cikin aya ɗaya a suratul Ahzab da kuma suratul Shura. Yace wa idza akhadna minan nabiyyina mitsaqahum wa minka wa min Nuhin, minka manzan Allah ke, wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Kuma haka yace a cikin suratul Shura, shar'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan, annabi Nuhu kenan, wallazi auhayna ilayka, manzan Allah kenan, kuma wasana bihi Ibrahima wa Musa wa Isa ana aqimu ad-dini wa la tafarraqu fihi. Wadannan sune shugabannin manzanni gaba daya. Duk waɗanda ba wannan ba yana ƙarƙashin wannan ta fuskar daraja da falala, duk waɗanda suka biyo baya suna biyo bayan wannan ne. Annabi Hudu wanda aka turo zuwa ga Adawa, da Annabi Salihu zuwa ga Samudawa, duk waɗannan suna bayan waɗannan ne. Annabi Shu'aibu zuwa ga mutanen birnin Madiyan, duk suna bayan waɗannan ne. Da Annabi Yusuf, duk suna bayan waɗannan ne.
annabi Yaqub duk suna bayan waɗannan ne. Abin nufi dai dole mutum ya san waɗannan annabawa da kuma inda aka tura su, al'ummomin da aka tura annabawan zuwa gare su. To shi wannan imani da manzanni amfaninsa ga ɗan adam shi ne, wato ɗan adam ya gane faɗin rahamar Ubangiji da Allah ya halicci mutane bai kyale su ba kara zube, kowa ya yi abin da ya ga dama sai ya saukar musu da dokoki, bai tashi turo doka bai je hota daga sama ba mutane su tafi, sai ya aiko mala'ika zuwa wajen annabi zuwa wajen mutanen don yi wa mutane gata. Ba yanda za a yi kowace al'umma ta samu tsira sai in ta bi hanyar koyarwar annabinsa. A zamanin annabi Musa duk wanda bai bi shi ba ya taɓe, a zamanin annabi Isa duk wanda bai bi annabi Isa ba to ya yi hasara, a zamanin annabi Ibrahim duk wanda ya yi aiki ba da dokar da annabi Ibrahim ya zo da ita ba to shi ma ya taɓe. A yanzu kuwa a lokacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk wanda bai bi dokokin da manzon Allah ya zo da su ba ya taɓe ya yi hasara, dan annabawa su ne wasiƙa tsakanin Allah da bayinsa. Allah ba zai mana magana ba mu da shi mu ji sautinsa, ba za mu gan shi da ido ba, amma zai turo mala'ika, mala'ika ya fadawa annabi, annabi ya fada mana me Allah yake so mu yi. Shi yasa bin annabi ya zama dole. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, bin annabi shine tafarkin tsira. Dukkan mutumin da bayan zuwan annabi kuma ya ga yana da ra'ayi, yana da tacewa cikin wani abu na addini, to ya tabbatar yayi hasara. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam nakasus alayk, cikin su akwai wanda mun baka labarin su, akwai wanda mun baka labarin su ba, to ashe kuma littattafai ma ba duka bane zaka san su. Allah ya bayyana littattafai guda hudu ne kawai duk cikin littattafan da Allah ya saukar masu dimbin yawa, amma an bayar da sunayen guda hudu ne, At-Tawrat da Injila da Zabura da sai Al-Qur'ani, banda shi kuma babu wani littafi da aka yi bayanin su cikin Al-Qur'ani. Ashe waɗannan da aka bayyana mana su sune ya kamata mu san su bisa ga fillatilla. In yi imani da cewa At-Tawrat littafin annabi Musa ne, Linjila littafin annabi Isa ne, Zabura littafin annabi Dawud ne, sannan kuma Qur'ani littafi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma idan matambayi ya tambaye ni annabi Shu'aibu ya zo da littafi da aka tura shi ba, da yanzu zan ce ya zo da littafi, ya zo da littafin sai ce ban sani ba, tunda Allah bai bayyana sunan littafin ba cikin Al-Qur'ani. Annabi Hud da annabi Salihu su ma an saukar masa da littafai, zan ce kwarai an saukar masa da littafai, ba wani annabi face akwai littafi tare da shi. To amma ya sunan littafin da aka bai wa annabi Hud ko da aka bai wa annabi Salihu, zan ce ban sani ba, ko ba inda za a yi in sani, tunda Allah bai bayyana shi cikin Al-Qur'ani ba, manzo Allah bai bayyana shi ba cikin hadisi, sai dai in yi imani da shi a jumlace. Amma littafin annabi Isa zan ce na sani sunansa Linjila, littafin annabi Musa zan ce na sani sunansa At-Tawra, littafin annabi Dawud sunansa Zabura, littafin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sunansa Al-Qur'ani ko sunansa Al-Furqan ko sunansa Al-Kitab ko sunansa An-Nur, domin dukkan waɗannan sunaye ne na Al-Qur'ani mai girma. Ko kace masa Al-Kitab, ko kace masa An-Nur, ko kace masa Al-Furqan, ko kace masa Al-Qur'an, dukkaninsu ayoyi sun nuna haka. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi al-kitaba, tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil-alamin nadhira, sannan kuma shahru ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an, sannan kuma innahu al-Qur'anun karim, sannan kuma daga cikin sunayensa Nur, fa aminu billahi wa rasulihi wan-nur alladhi anzalna, ya ayyuhan nas qad ja'akum burhanun min rabbikum, burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina, sannan kuma sunansa ne az-zikru, tunda Allah ce inna nahnu nazzalna az-zikra wa inna lahu lahafizun wa anzalna ilayka az-zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. To wannan imani da littafai kenan, kaga kai imani da littafai a jumlace, sannan kai imani da su a fillafillan su, imani da manzanni a jumlace, kai imani da su fillafilla, imani da mala'iku a jumlace, imani da su fillafilla. Shi yasa nace muku guda uku nan kowanne ya kasu kashi biyu. To wannan fa su ne rukunan imani, wannan fa duk bayaninsu ne, kaga ya sha bambanta lissafinsu ko ƙidayarsu. Lissafinsu ko ƙidayarsu ba wahala, amma bayaninsu shi ne wahala, amma kuma bayanin nasu kuma shi zai sa ka rinka jin ɗanɗanon imani da su. Dan in ba bayanin imanin su babu, kawai kamar ka lissafa waɗansu lambobi ne ka hadisi 10, 6, 9, 11, 12 shikenan, ka rike figures, amma babu bayani fillafilla kowanne da ya kunsa a cikinsa. To daga nan sai imani da mai, sai imani da ranar tashin kiyama. Imani da ranar tashin kiyama imani ne
da shi ma na farko ana son ka yi imani da alamominta kafin zuwanta. Da Allah ce fahal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad da'a ashratuha fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. Ai mutane ba abin da suke jira sai kiyama. Alamomin da kusan daga sun zo, tunda alamomin sun zo ita ba kuma za ta yi ne, za ta zo kenan. Ashe yana daga cikin imani da ranar tashin kiyama shine imani da me? Alamominta. To alamominta ko malamai sun kasa su kashe biyu, akwai alamomi ƙanana, akwai alamomi manya. Idan mutum zai lissafa su gaba ɗaya za su kai wajen alama 100 da wani abu, a yadda hadisai suka nuna su ko ayoyi na Alkur'ani mai girma. Kaga zuwan manzon Allah alama ce cikin alamomin tashin kiyama. Yanzu ya zo ko bai zo ba? Ya riga ya zo. Mutuwar shi bayan ya zo alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Bude Baitul Maqdis alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama, kuma an bude Baitul Maqdis tun lokacin Umar dan Khattab, Allah shi kare yadda a gare shi. Duwannan nan kaga alamomin tashin kiyama. To akwai alamomi kanana, akwai alamomi manya. Yanzu da nan da muka lissafa alamomi ne kanana, zuwan manzon Allah, mutuwarsa, bude Baitul Maqdis da alama ce. Sannan a nemi amana ta yi karanci a cikin jama'a, ba masu riƙon amana. In ka samu mutum 10 ka ba su amana, in ka ci sa'a ɗaya ya riƙe amma tara sai sun ci. Ita ma wannan alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Nan da mutum mukami bayan bai cancanta ba, ga wanda suka fi cancanta amma kuma shi ya fi shiga. Shi yake da kowa a murhu, kaga ba zai ci togaya ba. To wannan alama ce ita ma cikin alamomin tashin kiyama. A nan da mutum ba don ya cancanta ba, sai don ya san wane ko su wane sun tashi ko su wane sun ɗauke masa gindi. Wannan alama ce cikin alamomin tashin kiyama. Kasuwanni su yawa, maza Allah ce ita ma alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Da a nan garin da kasuwa nawa ce? Ɗaya. Amma a yanzu kasuwanni nawa ne? Suna da yawa. Yawan kasuwanni alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ƴaƴa su kangare ma ƴaƴansu, iyayensu su rinka rashin da'a, alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Yin dogayen gine-gine alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Yanzu ko da akan titin nan kadai daga bakin wannan round about ka je har zuwa wancan rukunin gidajen na Benkaliyo, dogayen gine-gine na Rabi, hawa ɗaya, hawa biyu, da kuwa kila shekara 10 ko 12 ko kaza da suka wuce, sai ka tsaya ka samu gida mai bene, amma da hawa biyu, kila hawa uku, har aje hawa biyar, duk wannan alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato ainihin ya bayyana, yawaitar mata da karancin mazaje, wannan alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Za a yi wani lokaci nan gaba wanda namiji daya zai zama mai kula da mace 50 tsakanin matansa da kannansa da yayyansa da ƴaƴansa da jikokinsa, wajen mace 50 shi kadai ke kula da su. Haka manzon Allah ya bayyana cikin hadisin Bukhari. Wannan duk alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Manzon Allah ya ce yana daga cikin alamar tashin kiyama yawan girgizar kasa. To kar girgizar kasa nawa aka yi tsakanin bara zuwa bana kadai? An yi a Pakistan, an yi a Iran, an yi a Turkey, an yi a Inani. Daga yadda zaka ji mutum an yi hasarar 4,000, 5,000, 6,000, haka ake hasarar mutane 20,000 a girgizar kasa. Waɗansu kuma sun sa gidaje. Ka duba tsunami disaster da aka yi, wato girgizar kasa ce amma ta cikin teku ba ma ta fili ba, wanda duk manzon Allah ya bayyana cewa wannan alama ce. Yawan ambaliyar ruwa alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama, duk manzon Allah ya bayyana wannan. Sannan manzon Allah ce takarubuz zaman, yadda awanni za mu ga sanyi kaɗan. Awa ɗayan yau muna shekara ta 2006, kamar ba shi ne awa ɗayan shekara ta 1990 ba, 1990 takarubuz zaman. Manzon Allah ce za a yi wani lokaci za ka ga shekara ta zama kamar wata, wata ya zama kamar mako ɗaya, mako ɗaya ya zama kamar yini ɗaya, yini ɗaya ya zama kamar awa ɗaya. Kaga wani alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Yana daga cikin alamomin tashin kiyama intifaqul ahilla, wata ya kumbura ya zama ƙato. Manzon Allah ce za a ga wata na wannan yinin amma sai a riƙa cewa wannan ɗan kwana uku ne. Alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Ranar da wata ya tsaya ka ganshi ƙato ko kwana biyu ya yi kaɗa ganin kamar ɗan kwana biyar ne, duk wani alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama.
to ko kuma zuwan dujal bayyanar annabi Isa zuwan mahadi duk wani alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama to malamai suna kasa alamomin tashin kiyama gida biyu manya da kanana sukan ce babba daga cikin alamomin tashin kiyama ita ce dukkan alamar da take kafin bayyanar dujal sukan wato kanana karama kananan alamomin kenan sukan ce karama cikin alamomin tashin kiyama ita ce dukkan alamar da take ta faru ne kafin bayyanar dujal sukan ce babba ita ce dukkan wanda bayan bayyanar dujal duk abin da ya biyo baya sunansa babbar alama cikin alamomin tashin kiyama to dole mutum ya imani da wannan gurgurdan yadda hadisan manzon Allah suka faɗa to sai mutum ya imani da zuwanta ita kanta tashin kiyama din ranar lahira din kenan yene na karshe mafalar ta busa da za a yi duk mutane su tashi gaba ɗayan mutane wani ba zai riga wani tashi ba za su tashi bai daya illa iyaka farkon wanda kasa za ta fara tsagewa ya fito shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace idan ya fito zai ga annabi Isa ya rike wata fila daga cikin tilas din al'arshi annabi Musa yace ban sani ba ko an tashi shi ne tun kafina ko kuma dama shi da aka yi busar mutuwa bai mutu ba manzon Allah ce ban sani ba to daga nan dan mutane fa inna ba hiya zajratun wahida fa idahum bisahira sai ga mutane gaba daya a filin tashin kiyama a wannan rana babu dan wani jikan wani babu matar wani babu kanin wani fa idza nufika fi suri fala ansabu bainahum yawma idhin wala yatasaadu idan akai busa a cikin kaho babu dangantaka tsakanin mutane ba cewa wani shine na wani wance ita ce matar wani kowa shi kadai daga shi sai aikin sa za a kusanto da rana kusa da kawunan mutane tsakanin rana da kan mutane kamar mil daya mutane za su kasance gurgurdan kyawun aikin su gurgurdan ni'ima da za su yi gurgurdan monin aiki gurgurdan wahala wani gumi da zai rinka cetowa daga jikin sa sai ya kawo masa daidai wurin alwala wani ya kawo masa gwiwa wani ya kawo masa kirji wani ya kawo mishi wuya wani har sai ya rinka limewa a cikin gumin sa saboda mummunan aikin sa a daidai wannan lokaci waɗansu suna karkashin al'arshin Ubangiji ba su san ma ana zafin ba Allah samu cikin su to haka mutane za su samu kansu a wannan rana maganar ka san wani ko na san wani duk ba ta taso ba magana ce mai ka zo da shi na aiki da gari mai nana irin imaninka ba wanda za ka nema alfarma a wajensa miji ba zai tallafa wa mace ba mace ba za ta tallafa wa miji ba ɗa ba zai tallafa wa uba ba uba ba zai tallafa wa ɗa ba malami da almajirinsa ba wanda zai tallafa wa kowa kowa yana takarda kowa yana cewa nafsi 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 wannan ita ce ranar tashin kiyama akwai ayyuka da dama da za a yi a wannan rana daga cikin sa akwai lissafin ayyukan mutane duk ayyukan da kai duk ayyukan da kika yi azumi qiyamul layl sada zumunci da'a ga miji tarbiyyar ƴaƴanki duk an lissafa su za a kirga 1 2 3 4 har zuwa ƙarshen su duk ayyukan da nayi da wanda kai da wanda muka yi don haka za a lissafa wannan shi ne ake kira hisabi dama shi hisabi lissafi to kaga lissafin ayyukan daban daga nan sai auna ayyukan auna ayyukan shine a dora su akan su kene dan a ga nauyin su dan akwai ayyuka da suka waɗansu sun fi su nauyi ka iya samun wannan aikin ya kai 10 ga wani aiki guda ɗaya ne amma ya fi wancan 10 nauyi to wannan zai sa bayan an kidaya aiki dan a ga yawan su sannan kuma sai a auna su akan su kene dan a ga nauyin su a tantance nauyin ayyukan mutum dan a kai shi gidan aljanna wajen awan ayyuka hadisai sun nuna takardun da mala'iku suka rubuta ayyukanmu rajista din da duk abin da kai za a rubuta ita ce za a dora a kan su kene a dora rajista ta kyawawan ayyuka zikirin karatun alkur'ani haylala qiyamul layli tahajjudi itikafi sadaka kyautayi da'a ga miji tarbiyar yara a dora nan dai kuma rajistar ta mummunan ayyuka zage-zage yi da mutane gulma hada fada rashin kunya iwa rashin mutunci gatsine babu gaira babu dalili shi ma a dora akan nan sai a ga wanne ya fone wa wanne ya fone nauyi wanda ya fone nauyi akan su za a gina sakamako wadansu hadisan sun nuna kuma za a dauki aikin da kansa kamar sallah za a yi mata gangan jiki sallar da mai ita ya cika ruku'i da sujada kaga kenan za ta zanto tana da kima tana da nauyi sallar da mai ita ya yi yar mubi ba yawa sai lada
su baya wa bala daiki ne irin wanda dandanan kamar an kore mutum Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar to zai tashi ramar miya da ita kyamasasshiya da ita amma wanda ya cika ruku'i za ta zanto cikakkiyar ta sai a dora kan su keli a ga wanda ta fota yawa sannan kuma sai hadisai sun nuna za a dauki mutum shi kanshi a dora kan su keli a dauki munanan ayyukanka da zage-zage da hayaniya a dora kan su keli ka kuma sai a dora ka a ɗaya nan bangaren a ga kai da ayyukanka wanne zai rinjaye wani to a nan gurin kar wani ya dauka cewa duk wanda Allah bai waki ba asirin nan zai ci bulus ba haka wani ba ba a rikin bulus a san wani zai ga cewa to yadda yake labarin ba zai kai labari ba haka wani ba Abdullahi dan Mas'ud ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau kai itaciya yana karyowa dabbobi abinci to mutum ne siriri gashi baya da kiba sannan kuma baya da tsawo baya da kauri baya da kiba sai da ya hau sai iska take kadawa sai reshen kamar ya fado da shi sai sahabbai suka gani sai suka yi masa dariya sai manzon Allah ce atadhakuna min dikkati saqaihi wato kuna masa dariya dan kun gasi kaurinsa ya zama siriri yace innahuma la asqalu fil mizan min jabal uhud wannan siraran kaurukan nasu guda biyu in an dora kan su keli sun fi nauyin dutsen uhud a ranar tashin kiyama manzon Allah ke cewa za a zo da wani mutum gashi da girma da kiba sosai amma kuma idan an dora shi akan su keli ba zai fi fuffuken guda nauyi ba saboda baya da aiki na gari a ce abinda zai nauyaya ka shine kyakkyawan aiki da imani da aqida abinda zai sa ka zanto famko shine mummunan aikinka wato za a auna rijista za a auna ayyukan kuma kai kanka mai aikin za a auna ka duk wannan a ranar tashin kiyama ummuna Aisha take cewa akwai waɗansu wurare da wani baya tuna wani manzon Allah ne kuma ya faɗa masa ita ce take cewa an ce za a tashi mutane ba mai tufafi a jiki yanzu haka za a zauna da ƴaƴa da iyaye da sarkai kowa ba kowa manzon Allah ce waye zai tuna wannan ranar tashin kiyama har yi tana cewa waye na tufafi ko bai da tufafi wahalar ta yi wahala ya ce kin ga lokacin da aka zo ana ɗaukan ayyuka ana ɗora a kan su keli wani baya tuna wani bai ma san waye a gefensa ko a gabansa ko a bayansa ba don kowa da kansa yake kin ga lokacin da za a hau siraɗi lokacin da ake lissafin ayyuka wani baya tuna wani shi ne wani mai hikima ke cewa nan miji kan ce da mata taimake ni masoyiyata nawa khairin ya karanta ko kamar kwaya na huta domin aikinsa bai cira ba wai na sata taimaka masa daidai da kwaya ta gero ko ta shinkafa cikin ayyukansa na kiri ko ta ce da mijinta dubi mun zama da babu aibi mun yi daɗa dan jawabi irin maganganun soyayyar nan an yi musayar maganganu na masu daɗi kin ga an yi awon hisabi alkhairi na ba zai yawa ba kin ga yanzu ina da kaya taimaka mini ko na baya ko da ɗa mini ko da kwaya duk abin koya buwaya a ɗayansu ba za su samuwa ba ita ba za ta taimaka masa ba shi ba zai taimaka mata ba ya mutumin da ya gode bar mahaifiyarsa yau mai tirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani li kulli mar'in minhum yawma idhin sha'nun yughni to ai kaga a wannan rana kenan kowa ta kansa yake to wannan ita ce kiyama dole ne da cewa akwai ta kuma alamar akwai mutuwa akwai alamar akwai kiyama ita ce mutuwa inda ba mutuwa da sai mutum ya ce babu kiyama mutum yana da dama ya ce shi ba zai je lahira ba yana da wannan damar in ya yarda cewa ba zai mutu ba shike nan ya huta da kiyama ba lantana a masa hisabi inda har ba ka san gaje kiyama to yi iyakacin kokari kar ka mutu ka kuwa ai mutum bai sai hana kansa mutuwa ba matukar akwai mutuwa to akwai kiyama ita kuma mutuwa matsalar ta shine ba ta bada notice rashin lafiya ba shike nuna an kawo maka notice ba ko an bincika file ɗinka yadda samari suke faɗa mai wa lafiyar ta kalau tana buɗe fayil ɗin shi mai sani ba ba wai sai mutum ya rashin lafiya ba ba a ce mata kau da bara safurin ruwa ba ta hira ko gidan gafiya da bera ba ka tsar mata in ka je gudu ba yanta zo an daina yawo dan fashi ko ko barawo ba mai shingin kai da kawo ba ta tsarar sai da ciwo ita ba tsarar ta lafiya ba babu ruwanta ta cira sama ta saɗaɗo ta buge shaho ya faɗo
a ruwa ta farma fado karkashin kasa in ta furdo bata kyale sari da kurkudu ba san sari abin nan da yake cin katako mutuwa bata manta da shi wannan zalafi da kake yawo akan titi in ta zo an daina yawo dan fashi koko barawo babu shi jin kai da kawo ba ta tarar sai da ciwo ita ba tarar ta lafiya ba ka gani manyan mutane sun mutu annabawa ba da sarakuna ne manyan sarakuna sun mutu dubu dai ga sarakunan mu wanda sun ka rike kasar mu masu ko daraja gare mu dubu shehu jaddadin mu dan fodio amma ya mutu ka tana ba za mu dawoma ba yau ina sarkin musulmi Bello ko Abdul Karim Musa ko Abdul Salami sun wuce wannan mukami ba san dai wanda ta rige ba ka ko mulki da kasaita na ya ba yanzu Umar Dallaji Korau ya mace a kuma su sallau haka yaro ɗansa Kosau ba su talhatu yau a zazzau su a bashi ina Aliyu baba da wani sarakuna ne amma da sun tafi babu saura sun wuce sai an batan sosai tunanin dukiyarsu kyan adansu da kyan hawansu kawai ake iya tunowa yana da doki dubu yana da kaza yana da kaza yana da kaza ba ka ƙara ganin ɗayansu an ba zuri'ar da sun bari ba saboda haka dai mutuwa ita ce alama ta zuwan tashin kiyama yaddarka da mutuwa shine zai sa ka yadda da tashin kiyama ganin alamomin nan da muka lissafa shi zai sa ka yadda in yadda kiyama za ta zo to yaddan mu da wannan kuma shine zai sa mu gyara ayyukanmu duk abin da ka rasa a duniya in kana da imani baka yi asara ba duk abin da ka samu a duniya in baka da imani baka da aiki nagari to kai ne cikakken nasarar dai da kuɗi da mulki da sarauta da malanta duk waɗannan su kadai ba sa cetonka sai in akwai imani akwai kyakkyawan aiki saboda haka wannan shine hakikanin imani da ranar tashin kiyama a jumlatansa a dunkulansa daga nan imani da kaddara imani da kaddara yana nufin ababai guda hudu abu na farko duk abin da ka gani ko kika gani ko na gani halittar Allah ne ba wani abin da ba halittar Allah ba ba abin da shi yake kansa da kansa ubangiji da Allah ce haza khalqullahi faruni maza khalaqal ladina min duni bal adh-dhalibuna fi dhalalin mubin abu na biyu duk abin da ya faru a duniyan nan da wanda yake faruwa kafin faruwar salama Allah ya san shi ba wai yanzu ne ba Allah ya san shi abu na uku duk abin da kake gani a duniyan nan da wanda yake faruwa da wanda zai faru da wanda zai faru kafin ya faru rubutacce ne a wajen Allah alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis sama'i wal ard inna zalika fi kitabin inna zalika ala Allah yasir fi kitabin komai yana rubuce daidai da zaman nan da muke yi da tattauna da waɗansu suke yi da wanda yake tsaye da wanda yake zaune da wanda ya gaji da wanda bai gaji ba da wanda yake rana da wanda yake inuwa duk inna zalika fi kitabin yana rubuce a wajen Allah tun kafin faruwar haka tun kafin Allah ya halicci sama da ƙasa da shekara 50 inna zalika ala Allah yasir sannan duk abin da kaga ya faru to Allah ne ya kaddara shi abin da yake nufi da kaddarawa ya tsaro faruwar ta shi kafin ya faru ya tsaro zai faru kuma sai ya faru gurgurdan yadda ya tsaro kamar in za a gina gida za a samu architect a ce ya zana sannan masu gini kuma su zo su gina wani lokacin su gina daidai da abin da ya zana ba rigi ba bukari wani lokacin kuma su canja to yadda kaga da abin da ke faruwa a duniya dama zanen master plan din yana wurin Ubangiji ya riga ya tsara ya zana shi kuma shi yana faruwa ne ba tare da canji ba a sai duk abin da ya faru ba ko incident bane ba a'a kaddarawa Allah ya riga ya kaddara zai faru ba wai ya faru bane ko incident ne to wannan ita ce imani da kaddara Allah ya kaddara Allah ya halitta Allah ya sani Allah ya rubuta yana rubuta cikin littafi a wajensa in na san wannan kin san wannan a sai duk abin da na samu yana cikin rubutaccen da Allah ya rubuta abin da na rasa yana cikin rubutaccen nan da na rubuta a zazzauna saboda manya da ke baya su su samu damar gani kai ma mai aikin da can baya ka koma daga baya ka zai da ina ka koma nan da tsakiyar fili saboda idan ana surutu za a ɗauki hankalina da yawa ni ko ba zan iya tara hankalina in faɗa abin da ya kamata in faɗa ba kenan to wannan su ne rukunan imani guda shida ko bayanin su ina jin abin da ya rage mana shine a takaice alakar imani da ayyukan mutane
na faɗa muku tun lokacin da nayi ta'arifin imani ko definition din imani, nace imani shine iqrarun bil janan wa nadqun bil lisan wa amalu bil arkan. Imani shine wato kudurin zuci da furucin baka da kuma aikin gabbai, wannan shine imani. Ashe ba za ki taba zama mummuna ba, sai kin zama mummuna ta wannan bangarori guda uku: zuciyarki da harshenki da ki da ayyukanki na yau da gobe. Dole da zama mummuna baka kadai, to wannan imanin munafikai kenan. Duk wanda ya zama imanin zuci kenan, wannan ya zama baya da imanin ma gaba daya. Duk wanda ya zama a aikata kawai yana ayyuka irin na imani amma a zuciyarsa ba imani, to wannan ba mummuni bane. Dan kaga kafirai a zahiri sukan yi ayyuka irin na imani, kaga suna tausayi da jin kai, su kai taimako abinci inda ake yunwa, ayin girgizar kasa su je su bada taimako, ana fama da cutar kwalara su kai kyautar allurori da magunguna. Duk waɗannan ayyuka ne na imani, amma zuciyarsu empty, babu imani. Da haka ba su da ladan a wajen Ubangiji. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Da haka aka ce wujuhun yawma idhin khashi'a 'amilatun nasiba. Ina ba ta fahimta. 'Amila nasiba, ga mutum zai aiki har ya gaji, amma kuma tasla naran, hamiya za su fita cikin wuta. Saboda sun yi aiki irin na imani amma a zuciyar babu imani, a harshen babu imani. Sun tsani kalmar shahada, sun tsani Allah, sun tsani manzon Allah, amma da suna da tausayi da jin kai da rahama da kyauta da gina asibiti a nan, gina magani a nan, taimakon maraya a nan, maraya a can gurin, duk wannan ba abin da suke da shi na lada. Tunda imanin aiki ne, babu shi a zuciya, babu shi a harshe. Ashe dole ne imani sai ya samu wannan gurbi guda uku: harshe da kuma zuciya da kuma gabbai. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce imani yana da bangarori 60 da doriya. A wani hadisin yace 70 da doriya, 60 da doriya ko 70 da doriya. Sai ce a'laha qawlu la ilaha illallah, wanda yafi girma cikin bangarorin imani shine fadin la ilaha illallah, shine bangare mafi girma. Adanaha, wanda yafi kankanta dan min tsitsi cikin bangarorin nan 60 da doriya, imatatul adha ani tariki, dauke wani abu mai cutarwa daga kan hanya. Kaga dutse ko kwalba, wani zai taka da motarsa ya faci, ko da mashin dinsa ko keke, ko wani ya tuntube shi ciwo sai ka dauke, ko kika dauke. Kaga wani datti sai ka dauke shi, kaga wani rami a hanyar mutane, kila wani ya zo da daddare ya fada bai sani ba, sai ka tsaya ka cike shi. To wannan shine mafi kankanta dan min tsitsi cikin bangarorin imani 60 da doriya. Mafi girman kuma la ilaha illallah. To tsakanin mafi girman da mafi kankantar kuma ka ga a ce akwai wadansu bangarori da yawa. To wannan kuma duk manzon Allah ya yi bayanin su a ɗaiɗaikun hadisai. Daga ciki kiyaye haƙƙin mabartaka yana daga imani. Tunda manzon Allah ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, bai imani ba, bai imani ba, ka ce wane ne ce allazi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, wanda makaucinsa bai aminta daga sharrinsa ba. Duk wanda makaucinsa ke jin tsoronsa zai iya masa sharri, zai iya cutar da shi. Makaucinka na jin tsoron ka iya masa sharri, ka iya cutar da shi, to kai baka da imani, inji manzon Allah. Ashe kiyaye haƙƙin makaucinka ɗaya ne daga cikin bangarorin imanin nan 60 da doriya. Girmama baƙo lokacin da baƙo ya zo garinka, dan uwanka ne ko abokinka ya kawo maka ziyara ko baƙi sun zo gidanki, wannan girmama baƙo din yana daga cikin imani. Tunda manzon Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yukrim baytahu, wato kenan sai mutum ya girmama baƙonsa yana daga cikin abin nan, yana daga cikin rukunin imani. Tanadan masa abinci, abin sha, wurin kwana, idan ya kama ka bashi wurin kwana din zai kwana ne, amma wajibcin rike baƙo shine kwana uku. Abin da ya ƙara akan kwana uku kuma mustahabi ne, dan kar mutum kai kuma ka je baƙunta har sai an gaji da kai, kai ta zama ana tayo shi, mutum zai tafi wallahi har yanzu bai tafi ba, yau ne za ta koma, sai wallahi har yanzu ta koma ba, kin je kin zaune ba dole gaji da ke ba. Amma kika kwana ɗaya ana marmari, ana cewa ki kara mana, ce ah wallahi ba komai, akwai ayyuka, akwai yara, ana marmarinka. Wata rana in zaka zo ba za a tsorata ba, amma ka zo kai kwana goma, ranar da zaka dawo sai ce wallahi ba akwai tafiya a gaba da. Shi yasa sai mutum ya kiyaye ladabi na musulunci sai a zauna lafiya. Girmama baƙo ko shakka babu akwai shi cikin musulunci, kuma alama ce ta karauci mutum ya zama mai girmama baƙonsa. Shi yasa Larabawa suke alfahari da wannan tun lokacin jahiliya su kafin zuwa musulunci. Inda suka malamai suka tsunto fa'idoji wajen karawa baƙo cikin ƙasar Annabi Ibrahim lokacin da mala'iku suka zo wajensa. Hal ataka hadithu banji Ibrahim al-Mukramin idh dakalu alayhi faqalu salaman qala salamun qawmun munkarun
فراغ الى اهله فجاء باذن سمين فقربه اليهم قال الا تاكلون فاجلس منهم خيفه قالوا لا تخف فبشرون هذا هو كرشي suka tsoro fa'idoji na girma bako suka ce ko daga sallama su da suka zo suka ce salaman kana sun ce assalamu alaikum qalu salama shi kuma sun ce salamun yurfa wato sai nuna sallamarsa ta fita su girma su ta su mai nasaba ce shi ko ta shi mai rufa ce in da kalu alaihi ba qalu salaman wato nusallimu alayka salaman domin salaman din ya zama fa'ilan bihi mansub ana kaddara masa fi'li su sun yi amfani da jumla fi'liya shi kuma sai ce salamun wato kaga shi ya zama khabar ne ana kaddara masa mubtada yayin amfani da jumla ismiya to jumla ismiya kuma ta fi fadin ma'ana sama da jumla fi'liya wato idan ba ko ce assalamu alaikum sai ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sai da zuwa sai ji wani dadi tun daga lokacin amma assalamu alaikum wa alaikum assalam kada yi ma'ana ka gane wani alamar cewa lalle baka fara da zuwa assalamu alaikum kai sai ka ninka wa alaikum assalam wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah kace wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sai ji dadi tun daga wannan lokacin cewa lalle ya shiga gidan aminci ya aminta daga yunwa ya aminta daga kisurwa ya aminta daga dukan ruwan sama ko sanyi mutuni tun daga sallama ka bashi wannan suna shigowa ya ba su wuri suka zauna ba sai ana ta gefa wa da yana kake sai da kake zauna zauna gashin fada zauna sai je ya yanka izinin sanin dan maraki ba dan maraki ya yanka dan maraki baki mu da uku kai yanka musu dan maraki irin ku ci ku tafi nufi duk wanda tun kafin a gaisa ya zo ya kawo da ya kawo kuma sai ya matsar da kwanan kusa da su dai idan ka ajiye kwanan daga nesa bako zai ɗauko zai ji kunya amma idan ka matsar da shi kusa da shi ko me yake bukata yana kusa da shi ba sai ya tambaya ba dole ne da cikin rukunan bakunta kuma ya zo daga nesa yana zuwa bayan an kawo abinci an kawo kaza kafin a ce komai a ce ga shi nan ce kuma akwai ban ɗaki dan karfe bako ya ce da Allah na ban ɗaki yana yau rubuta a hannu duk wannan ya ci karo da ladabin karɓar bako duk waɗannan bukatu na dole ruwan sha abinci ban ɗaki su ne abu na farko da ake biyan bako har kafin a tsaya a yi doguwar hira amma wani zai doguwar hira shi bakon kuma yana matsayi kuma yana jin kunya da fada shi yasa wani yake alfahari da cewa shi mai kare mutuncin baki ne yake cewa saboda tsabar rike mutuncin baki ko ranar da yake amarci ka je to zai karɓe ka bakonka yace lihafi lihafu dhaifi والبيت بيته ولم ينهني عنه غزال مقنع يتي ما يفينا شيني ما يفين باقونا جدا ما شيني جدا سا دينا دوتا أمريا بغاتا شغل تدني إنكاس زوا انتربو باقونا يتي أحدثه إن الحديث من القراء وتعلم نفسي أنه سوف يهدؤ yace in na kawo masa abinci ba na yin shiru sai in yi ta masa surutu dai yanzu daɗin ci dai idan kai shiru sai ga kamar kana kidayen lomarsa ne sai yanzu kunya ko ka kawo mu abinci ka yi shiru ka launa kuma ka ki tashi ka tafi ai ba zan iya ci ba dai ba in more amma ko dai ka bar wajen ko kuma ka yi ta hira kuma hankalin ka baya kallon kwanan abincin ko aka san abincin na shi da yawa na ƙara kana ta hira kana kallon wani wuri kana bakarwa kamar baka gani na ni kuma da tsibi ban jiki ko wa zawa ko hadithu uhaddithuhu inna alhaditha min alqira yace labari yake masa yace domin shi kansa zance a wurin bako kamar farban bako din ne da garar abu wa ta'lamu nafsi annahu sawfa yahdu yace ai na san cewa zai dubarce in an jima to sai kyale zai sake tunda ya gaji da ya ci abinci an yi kaza ce to ga shimfiɗa ga malamin sauran an fesa ga kaza ni kuma zai tafi gida sai da safe sai da safe shikenan ba awa ɗaya awa biyu kula ga sun gama nan garin muna sallah karfe kaza ga darduma za ka yi shafa'i da mutum yin anjima muna sallah asubashi karfe kaza ya zo daga nesa kila tayin dan garin su ya san banda na ku duk wanda na cikin ladabban bako bayan duk wani duka ba zai baka ba ko sallah ba zai baka ba ka gani ai kana cikin matsala ya ka gane alƙibla ko ɗakin nan kin gane alƙibla ga alƙibla mu nan mu ba sai an jima ba ka shiga yana bunƙasa maka ɗaki nan ne alƙibla a takaice ne girma bako yana daga cikin imani sannan mutum idan zai rance yayi gaskiya tsakaninki da mijinki gaskiya tsakaninki da ƴaƴanki tsakaninki da iyayenki gaskiya tsakaninki da ƙawayenki tsakaninka da abokananka tsakaninka da abokanan hulɗa wannan ma yana cikin imani lokacin da kika zama mai yi wa miji ƙarya mai yi wa ƴaƴanki ƙarya iyayenki ƙarya
kawayen ki ƙarya to kin rusa wani bangare cikin bangarorin imani. Dan manzo Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakun khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe to ya fada alkhairi ko kuma ya shiru. Yana daga cikin alamar imani yafewa da afwa siffar ta mu'mini. Yafewa idan mutum ya maka ba daidai ba ka yafe masa kai masa afwa. Mijinki ya miki ba daidai ba afwa da yafewa. Matarka ta maka ba daidai ba afwa da yafewa. Ita kuma ba taɓa yin duniyar da babu laifi a cikinta ba, sai dai a yi duniya mai karancin laifi. Amma ba duniyar da babu laifi ba, ba a taɓa zama na gida ba gidan da babu kuskure a cikinsa ba, sai dai a yi gida wanda yake kurakuran sun zama kaɗan. Amma ka ce matar da ba ta laifi gaba ɗaya, ko sai ki ce kina son mijin da baya laifi, sai ki samu bila ki tafi sama ta ɗaya a can mala'iku suke la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Amma in dai kina son sauran duniya, dole ne ki mishi laifi shi ma zai miki laifi. Ana buƙatar mai ƙarancin laifi ne, ba wanda ba ya da laifi ko ɗaya ba. Kai ma namiji kana buƙatar mutum mai rangwamen laifuka, ba wanda ba su da laifi gaba ɗaya ba. To wannan afuwa ɗaya ne daga cikin ɓangarori wato ainihin na imani. Yayin uwa musulmi, idan na ce sai na ƙarƙare da abin da nake so in faɗa, to lokaci ya yi tsawo da yawa, sannan kuma gashi cikin wata Ramadana ake, sannan waɗansu bayan Allah suna rana ba su samu sun shiga inuwa ba. Ya kamata in takaita a nan, idan akwai abubuwan da ya kamata a ce na faɗa ban faɗa ba, to sai mu ƙarasa su a cikin tambayoyi da za mu karanta. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah sa mu yi tarayya cikin lada mu duka. Abinda na yi kuskure, Ubangiji ta Allah shi ya ce mun kuskure na. Mu kar ku manta, gaskiya na san an bani takardar wannan lacca, kuma amma ni na manta ma da mawdu'in, sai fa da na zauna ne nan na san mawdu'in cewa ga abinda zan yi magana a kai. Kun ga idan an samu gibi a cikin maganganu na sai a yi afuwa, tunda kawai abin da na iya tunowa ne daga kwakwalwata ba abin da yake rubuce a gabana ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, malam ya yi mana nasiha da hikima da da'awa, Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya sa abin da muka je amfane mu duniyar mu da lahira ya zama sanadin shigar mu jannatin firdaus. Malam, muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, malam, kullum ina jin ana ambaton istibra'i a wa'azuzzuka da wajen tarurrukan musulunci. Malam, ina so a yi mini bayani akan istibra'i ya yake kuma ya ce. Abinda ake nufi da istibra'i, mace namiji ya sadu da ita ba ta hanyar aure ba, to bayan da za a yi ta aure sai ta istibra'i. Istibra'i shine sai ta zauna ta ga ta samu jinin haila guda ɗaya ya zo ya yanke, to shine istibra'i. Dama istibra'i ana nufin neman waraka, tunda saduwar nan da waneye da wanci, kila ciki ya shiga, kila ciki bai shiga ba. Amma idan aka zauna har aka yi jini ɗaya, to wannan ganin jini din ya zama istibra'i, an waraka kenan, cewa ciki ba ta da ciki. Dan haka kenan a lokacin da za a iya daura mata aure da wani. Wato kenan idan ba ta da aure, sai shaitan ya ci nasara a kanta ta je ta yi zina, to ba za ta yi aure ba sai ta yi istibra'i, ma'ana sai ta yi jini ɗaya an tabbatar babu ɗa a tattare da ita. Ko kuma waɗansu fasikai suka kama ta da ƙarfi suka yi fyaɗe da ita, to nan ma ba za ta yi aure ba har sai ta yi istibra'i jini ɗaya don a tabbatar mahaifarta babu yaro a ciki. Ko kuma matar da ita suna da aure ɗin, shaitan ya rinjaye ta je ta yi zina, to haramun ne kuma mijinta ya ce zai kusance ta, dole ya jira ya ga sai ta yi jini ɗaya a tabbatar babu ɗa bai shiga ba a wacce zinar da ta yi. Ko matar da take da aure, Ubangiji ta Allah ya jarrabe ta irin mutanen banza ko ƴan fashi suka je suka yi mata fyaɗe, to nan gurin ma mijinta ba zai kusance ta ba, za a jira har ta yi jini ɗaya a tabbatar ba ta da yaro a cikinta. In ko dama can tana da juna biyu da mijinta, to kaga kenan wannan maganar istibra'i, kuma dama ana yi ne don a waraka cewa ba ta da juna biyu. Yanzu ko an san dama tana da shi da mijinta, wannan kaga daban kiran. A takaice dai ina so ki sani, mu sani cewa abinda ake nufi da istibra'i shine neman waraka, wato neman a san cewa lallai mahaifar wance a warake take, babu ɗa a ciki, babu jariri a ciki, a sanadiyar zinar da ta yi ko fyaɗe da aka yi mata har kafin ta yi aure, ko kuma in mata aure ce kafin mijinta ya ci gaba da kusantar ta. Wannan shine istibra'i, wallahu a'lam. Allah ya gabata mana mai wannan wasiƙar, yace ni ne nake wa tuwaki ko wa tuwaki ya aure ni, har wasu lokuta ke kai ni gaban sako.
Malam ina so ka bani inda akwai wata addu'a a musulunci wanda zan dinga yi domin na samu sauƙin abun a kai makami. Dukkan mutumin da zai mummunan tunani wanda har zai kai shi zuwa ga sabo, to wannan daga shaytan ne. To abin da za ka yi shine isti'aza, tunda Allah ya ce wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah. Idan shaytan ya jefa maka wani mummunan tunani, to ka nemi tsarin Allah ta'ala, ka nemi tsari a wajen Allah. To saboda haka da kai wannan tunanin mara kyau, sai kai a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya halatta maka ya a'udhu billahi ka tofa a hagun danka haso uku, a'udhu billahi minash shaytanir rajim ka tofa, a'udhu billahi minash shaytanir rajim ka tofa. To sannan abinda zai magance maka wannan shine yawaita zikirin Ubangiji. Idan kana yawaita zikiri safe da yamma, dare da rana, zikirai irin wanda sun tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to wannan sukan zama ganuwa da katanga tsakaninka da shaytan. In mutum yana da zantar irin wannan zikiri, to Allah zai taimake shi ya ci nasara a kan shaytan, shaytan ba zai ci nasara a kansa ba. Na malam mutum ne suka zauna da sannan dukkan abin da kai mummunan tunanin Allah ba zai kama ka da shi ba, tunda manzo Allah ya ce an yafe wa al'umma ta duk abin da ta yi tunani matukar ba ta faɗa da baka ba ko ba a aikata da gaskiya ba, ya tsaya a tunani kadai ko sabo ne, Allah ba zai kama ka da shi ba ka da laifi. Amma zikirai kuma su za su koru wannan, isti'aza ita za ta koru wannan. Malam mutum ne Allah ya haɗa masaukinsu ko gurin zama guda ɗaya da wanda ba musulmi ba, sai ya zama na har wancan yana kyamarsa ta wajen tafiyar da ayyukansa na addini. Ba zai zama na in yana yin sallah ko wani ayyukan ibada mutumin ya kai wasu gunaguni ya nuna masa ɓacin ransa game da wannan, me ya kamata yi a wannan gurin zama? Zai ci gaba da yin ayyukansa na ibada ba zai daina ba, kuma ya zauna da wannan mutumin cewa fa kai kana wani addini na daban, ni ban yi gunagunai a kanka ba dangane da abin da kake, kai ko baka da ƴancin kai kuma kai a kai, dole ya samu ƙarfin halin da zai faɗa masa wannan, domin dai ba za ka daina addini ba don wani jiraɗi. Waye shi? Shi bai sa bai daina shi ba, kai kuma sai ka daina dan mai shi bai sassauci a kan nashi ba, kai sai ka sassauci a kan naka saboda shi, ba za ka sassauci a kan naka ba. Malam, addinin musulunci addini ne na tsafta mai son tsafta, yaya matsayin musulmin da ya ɗauki tufa ta wanda ba musulmi ba ya sa a jikinsa ya sallah? Eh, bai kamata ba, musamman tufa ta jikinsa wanda ya iya yin gumi gumin ya taɓa tufafin. Waɗansu daga cikin malamai sun tsananta a kan irin wannan sai an wanke kafin a yi sallah da isa. Inda Ubangiji ya ce innamal mushrikuna najasun, duk da cewa malamai sun ce najasa ce ma'ana wiyya, wato najasa ce ta ma'ana ba ta taɓawa da hannu ba, amma duk da haka gumin da ke ketowa daga jikin kafiri, waɗansu malaman sun kai shi da cewa zai iya zama najasa. Don haka kaga tufafin da zai sa kai bai halatta ka sake sa su ba har sai ka wanke su. Allah ya gafarta malam. Mai magana na cewa ita ce take zaune da ƴar uwarta abokiyar zama wadda miji ya haɗa su, sai ya zama na ta kai wani tsawon lokaci ko ta mata magana ko ta gaishe ta ba ta amsawa, ta ja tsawon lokaci dai ta ci gaba da haka, sai ta bari saboda ba ta amsawa, sai ma ta kai ta ga gaya mata cewa ta riƙi mijinta ba ruwanta da ita da ‘ya’yanta har abada, wato abokiyar zama ta tattaka kula ‘ya’yanta ko kuma ita har abada, ya zaman matsayi ko me ya kamata a yi? A irin nan ke za ki ci gaba da yi mata magana ko da ita ba ta miki? Da maza Allah ya nuna mana a cikin hadisi, idan kai wa mutum sallama yake amsa maka, to mala'ikun rahama ne za su amsa maka. Duk lokacin da kika yi mata sallama ba ta amsa ba, ke miki hasara ba, ita ce ta yi hasara. Kuma bai halatta ba ke ce za ki ɗauki mataki a kan ‘ya’yanta, tunda ‘ya’yanta ‘ya’yan mijinki ne, inda gaske ne kina son mijinki kin da za ki so ‘ya’yansa, ba wai sai wanda kuka haifa ke da shi ba. Kuma wannan gyaran mijin shi ne zai tsaya ya ga ya gyara a tsakaninku, domin dukkan matsaloli da ake samu na mata sukan yi girma da yawa ne gwargwadon yadda miji ya yi sakaci, kuma akan samu rango mai gwagwarin yadda miji kuma ya kokari ya gyara. Wani lokacin akwai matan da in an kyale su su kaɗai za su zauna lafiya, amma miji shi ya haifar da matsala, kamar ya nuna ya fi karkata zuwa ga wanta a zahiri, ita wadda ya karkata zuwa gare ta din ta sani, ita ma wadda aka kyale ta din kuma ta sani, har ma nawa da ya sani. To a nan wurin kaga duk rigimar da za a yi miji shi ya sayo ka da kuɗinsa da waje,
Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Al-Qur'ani cewa babu lillahi mai iya daidaita yadda muke son mata a cikin zukatan. To amma a mu'amala ta zahiri dole mu daidaita su daidai wa daida. Dole ne daidaita su a fuskar mu'amala ta zahiri. Amma a san zuciyar nan kuma a kyale shi gaibu ne a wajen Allah yake. Ba sai ka faɗa ba, amma in har ka nuna wa wancan ka ci santa kuma ta sani kuma ɗayan ta sani to dan ba za a zauna lafiya ba. Wancan kawai ta zama yan karo ce ba yar gidan mace ba, karo aka kawo ta. Wannan kuma tana ganin ita ce mai gida ita da 'ya'yanta. To don haka da nake cewa yawanci matsalolin da ake samu na mata biyu zuwa sama daga wajen namiji ne. Amma idan namiji zai biyo kowace kimata, yau ya ba wannan kima ana ganin ya yi tafiya da ita, wata rana kuma kawai sai ce da wancan zai tafiya kuma ita ma ta shirya ita ma ya yi tafiya da ita. Yau ya baiwa wannan wani abu ko bai baiwa wancan wani abu, haka dai. Dole mutum ya yi wannan, kuma dole ya faɗakar da su Ubangiji subhanahu wataala, tsawantar da su Allah a zamansu da junansu. To zai wannan zai taimaka sosai da sosai. Allah ya gafarta malamai masu wa'azi idan suka yi wa'azi akan yi magana akan haƙƙin miji akan matarsa. To malam, na daɗe ban ji ana magana a haƙƙin mata akan mijin ba, shin matan ba su da haƙƙi akan mazajensu ne? To kila dai a nan ne ba a yi, amma dai ni dai na san ina yi. Ni dai na san ko masu kafir kuka tambaya shin akwai wani kafir da Jafar Mahmud Adam na Kano ya taɓa yin maganar haƙƙin miji akan matarsa ko cikin fatawoyi ko cikin karatu ko cikin tafsiri ko wani duk inda na samu dangantakar magana nika yi. To saboda haka ina jin ni dai in ni yake nufi ni kam ina yi, kuma yanzu ma idan kina so in yi sayan ɗan maimaita miki ko ɗan kaɗan ne. Mace tana da haƙƙi akan mijinta, mijin ne mai son wai haƙƙin matan akan tana magana akan cewa tana da haƙƙi a wurinsa shi. Ai, shi ne ke nufi tana da haƙƙi akan mijinta, ma'ana tana da haƙƙin da dole ya bata shi. Yana daga cikin haƙƙinta abin da ya shafi abinci, abinci haƙƙin mace ne, kuma wannan abinci zai yi bil ma'ruf, wato daidai samunsa, kada ya ƙure kansa kuma kar ya mata rowa, tunda Allah ya ce wannan dai za an fako lamin sirfu wala mai kasu. Sannan yana nufin haƙƙin matar akan mijin nata ne, akan haƙƙin mijin kai akan ma wanda matar nata haƙƙi. Ya ce haƙƙi ne ke magana. Baka zan hau zane. Tunda an kai magana abinci wa zai abinci, ba shi zai ba mata mutum. Na ɗaya kenan. Na biyu akwai haƙƙi na tufafi. A nan gurin hannu ta faɗa maza cewa yawanci idan mun tashi abinci ko tufafi muna yi ne bisa ga al'ada ba bisa ga addini ba. Domin al'ada ne mutum baya wa matarsa tufafi sai na sallah ko kuma in ta haihu. To ga ka'ida ko manzo Allah ya ce an taksuwa ha'izaka sai ta, in kai tufafi ita ma kai mata a kowace shekara.